naga mata naga kowa, taro yayi taro naga kowa, rawa ake ta yi naga bikin amarya, na hange ango yana murnar sa shi ma, to ga amarya tana murnar ta ita ma, ana rawa ana juyi kowa murna yake yi, mata duk sun haulayi burge ni kuka yi, ya Allah ya banda ma ni ma a wannan murmushi. To muna fatan dai Allah ya sanya alkhairi a wannan bikin da aka yi. Alhamdulillah ni a farko sunana Yusuf. Alaka ta da ango shine ango mutum kirki ne kuma dan uwa ne a gurin mutum ne kenan. Gaskiya muna tashi murna kwarai da gaske. A ni ban yi aure ba amma wani lokacin da zai iya. Waye ba zai so aure ba. Sai kana tare da gidan TV KGF, za mu so mu san me haɗinka da alaƙarka da wannan ango da ake bikinsa. Alaƙa ta da wannan ango shi rana ne abokina ne. Wani irin farin ciki zaka misalta game da wannan rana ta aure? Wannan farin ciki ba zai misaltu ba, celebrity. To kai ya sunanka? Sunana Abba. Malam me zaka iya faɗa game da wannan rana? To abin da zan faɗa sai dai ce alhamdulillah ana ɗaurin auren ɗan kuma aboki Abba. To wani irin farin ciki kake misaltawa game da wannan rana? To ai farin ciki ba zai misalta ba. To me cikakken sunanka? Cikakken sunana Sadiq Sani. To malam Sadiq shin kai kana da auren? A da aure mana. To masha Allah, Allah ya inganta zuri'a. Mun gode. Sunanka? To malam Bala, a farko me alaka ka da wannan ango? Masha Allah, to malam Bala kai auren fa kai? To masha Allah, kana tare da gidan TV KGF, mun halara a gurin auren Abba Gidado. Menene alaka ka da wannan ango? Wannan ango ne namu da tun ba tun fil adal ana tare. Ubangiji Allah ya sanya shi. Ya sunanka? Sunana Idris Umar. Wani irin farin ciki zaka iya misaltawa game da wannan rana? A gaskiya rana ne da farin ciki sosai ba mun ji daɗin wannan rana sosai. Sai dai mu yi addu'a Allah ya sanya alheri, Allah ya kawo wani. Amin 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 amin. Kai tsaye kana tare da gidan TV KGF, ya sunanka? Sunana Alhaji Masud Abdulsalam. Wani irin farin ciki zaka misalta game da wannan rana? Alhamdulillah wallahi na ji daɗi da yau da Allah ya nuna mana darin aure lokaci na. Me alaka ka da wannan ango? Abokina makocina ne a wajen aiki kuma mutum birki ne sosai wallahi. Wallahi muna tare da shi ba da kuma ba komai. Allah ya nuna mana yau ya rana ya musa mana ya sanya. Masha Allah mun gode. Allah zaman lafiya. Kai tsaye kana tare da gidan KGF, amma a farko muna son mu ji sunanka. Munjali Ibrahim, me alaka ka da wannan ango? Masha Allah, wani irin to malam Munjali, shin kai kana da auren? Akwai niyya kenan. Me zaka iya faɗa game da wannan rana? Gaskiya wannan rana ce ta farin ciki. Menene cikakken sunanka? Sunana Shamsu. To malam Shamsu, me alaka ka da wannan ango? Mata da ango bacin abotaka ya zama dan uwa, an zama ɗaya kuma alhamdulillah Abba muna farin ciki da wannan rana, mun daɗe muna jiranta sai wa Allah ya nuna masa kuma an yi da mu an shafa. Allah ba su zaman lafiya, Allah sa abokiyar zama ce, Allah sa mutu tare ba. Malam Shamsu, shin kai kana da auren? Ni ina da shi har da ɗane ma. Masha Allah. Ina wa 'yan baya fatan Allah su ma ya ba su mataye na gari. Amin amin. Ya magana ƙari fa? Magana ƙari ko ka auri? Da shi abu ne wanda addini ya halatta, Allah ya kawo gani. Allah ya sani, masha Allah muna. Alhamdulillah, alhamdulillah. Gaskiya ina matuƙar farin ciki da wannan rana daura auren Abba. Ubangiji Allah ya sa musu alkhairi, Allah ya ba su zaman lafiya, Allah ya kada fitina, Allah ya ba su zuri'a ta gari. Assalamu alaikum. Me alaka ka da wannan ango? Ƙani ne a gurina. Masha Allah, to kai malam shin kana da auren? Sai dai niyya. Babu kenan, to Allah ya kawo ta gari. Amin. Na me san cikakken sunanka? Malam Abubakar, me alaka ka da wannan ango? Wani irin farin ciki zaka iya misalta ma game da wannan rana? Ba misali farin ciki. Malam Abubakar, shin kai kana da auren? A tuzuru ne. Tuzuru ne? Ba niya? To Allah ya aurar da kai kan wata shekarar. Saboda ku ni na zo taron gurin dai bikin nan amarya ta bani harka ta ce a juya.
Allah ya sanya alkhairi amarya da ango alasanan da wanyet zo da gidanki suna kin zama mai ijigo. Allah ya sanya albarka a wannan aure ya ba ku zaman lafiya. Amin. Ni Allah ya nuna mun nawa.